al'umma. Ramadan Khareem, watan da aka sauke Qur'ani. Ramadan Khareem, watan da ba kamar sa a mizani. Ramadan Khareem, watan da ke tafi da zunubanmu. Ramadan Khareem, watan falala kira muke ga dukkan al'umma. Watan azumi, watan bauta, watan da Rabbana ke jin kanmu. Ramadan Khareem, watan falala kira muke ga dukkan al'umma. Watan azumi, watan bauta, watan da Rabbana ke jin kanmu. Ramadan Khareem, watan falala kira nake ga dukkan al'umma. Watan azumi, watan bauta, watan da Rabbana ke jin kanmu. Bismika Allah zalmanni wanda yayi da har zamani. Ramadan Khareem, bayin Allah, wanda ya yi fari ya yi mai launi, sanda na biɗa shi ke bani. Ramadan Khareem, bayin Allah. Dubin salati ya Allah ga ɗan Amina hasken zamani. Ramadan Khareem, Rabbana cika mana mizani, mu guje wa ruɗin zamani. Ayyukan mu kar da su yau muni, Rabbana ka haska zukatanmu. Ramadan Khareem, watan falala kira muke ga dukkan al'umma. Watan azumi, watan bauta, watan da Rabbana ke jin kanmu. Kira nake ga dukkan mai azumi, ka yawaita kame bakinka. Zantukan ka kada su yau muni, ka gana azumi ke bakinka. Ka takaita dukkan magananka domin ka tsirata da idanunka. Yin haka cikar azumi gunka zuwa ga Rabbana mahalicinmu. Ramadan Khareem, watan falala kira muke ga dukkan al'umma. Watan azumi, watan bauta, watan da Rabbana ke jin kanmu. A Ramadan haske ke sauka, dan uwa ka gyara ɗabi'arka. Ka ciyar akan mizanin kayin takara tilawa ninninka. Lailatul Qadar tana sauka, dare dubu da ba a mai tamka. Kare kyautata wa iyalanmu, a zuciya mu kyautata niyyarmu. Ramadan Khareem, watan falala kira muke ga dukkan al'umma. Watan azumi, watan bauta, watan da Rabbana ke jin kanmu. Na ku 2class ni ne ke bi, bisalam nake muku al'umma. Ramadan Khareem, bayin Allah. Hudu na kudin nan mai himma, ma assalam nake muku al'umma. Ramadan Khareem, bayin Allah. Na ku alyakin ni ne awwal almajiri masoyin al'umma. Ramadan Khareem, Usmaniyan birnin Zazzau na korona ɗin nan al'umma. Sallama muke muku al'umma, Rabbana ka amshe